da addu'a bisa rikici da ya barke a gabas ta tsakiya, wanda a safiyar yau ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya, ƙasar kafirci ta kai hari cikin ƙasar Iran. Yanzu haka cikin safi ake ta har kullum kamar yadda muka faɗa, idan abu makamanci irin wannan ya faru, idan kana da makiya guda biyu sai fada ya hada su, sai ka duba waye babban makiyin naka, to sai ka yi addu'a Allah ya sa a yi nasara akan babban makiyinka. Mu ahlus sunna ne kuma ba ma boyewa, amma duk wani musulmi ma ba ahlus sunna ba ya san cewa a dai wannan zamani ba yi da wata sharri da wata musiba da ya wuce kasan Amerika da Isra'ila. Haka duk wanda zai yi fada domin ganin ya ga cewa fada za ta hada su da kowace irin kasa ne, kullum addu'an musulmi shine a yi nasara akan Amerika, saboda Allah ya ara musu lokaci, ya ba su kuma dama da yawa. Amma bisa ga alama wannan dama ta kusa kubce musu, kuma daman ta kusa zuwa ƙarshe, kuma insha Allah ta'ala wannan zai zama somin taɓi ne da yake nuna ƙarshen Amerika da gushewar Isra'ila. Allah ta'ala ka rusa Isra'ila, Allah ka tozarta su a idan duniya, Allah ka kwace duk iko da dama da suke da shi, Allah ka amintar da ƙasashen musulmi. Sai dai daga cikin labari da muke ji cewa daga cikin hare-haren da suka kai a cikin kasar Iran, sun fitar da sanarwar sun yi nasarar kashe shi wannan jagoran addini na kasan Iran, wanda dama yana ɗaya daga cikin wanda ya tsaya musu a ido, ya tsaya musu a makoshi, shine Ayatollah Khamenei, wanda babban jagora ne a kasan Iran. Sai dai kashe jagorori a tafiyar musulunci baya raunata musulunci, an fahimta? Hasali ma wani lokaci ma ƙara mata ƙarfi yake, domin duk wani wanda ya tafi to sai a samu wani ya maye gurbinsa wanda ma ya fi wancan. Amma ko shakka babu aiwa Iran mummunan tabo a ta wannan bangaren. Sai dai sauran kasashen larabawa da suka zama 'yan kallo, Allah ya farkar da su, domin wannan wata musifa ce da take addaban musulmi a ko'ina ma. Kuma ku duba harin da aka kai a cikin watan Ramadan, wannan ba bakon abu ba ne, saboda Badar ma da aka yi a watan Ramadan aka yi yakin Badar da aka kashe mushrikai wajen 70, aka kama 70 daga ciki. Wannan yaƙi ya afku ne a hijira shekara ta biyu, kuma a cikin watan Ramadan a safiyar Juma'a aka yi wannan yaƙi, wanda Allah ya kira ta Yawmal Furqan, ranar da aka rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Amma za ka iya tambaya me yasa kafirai suke zaben watan Ramadana wajen kaiwa musulmi hari? Wannan ba shine karan farko ba, don ko lokacin da Tatar suka fada cikin kasan Sham, Syria kenan, domin su wargaza musulmi, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a cikin watan azumi ne abin ya faru, a inda Ibn Taymiyyah ya fito yake shajja'a musulmi, yake karfafa su akan cewa kowa ya karya azumi ya dau makami, ku kare addinin ku, kar ku gudu. Lokacin musulmi wasu sun fara gudu, Ibn Taymiyyah ya dawo da su hanya, yana cewa kar ku gudu, ku dawo ku yi sabati, ku doge. Ka san yana daga cikin illan da ake mana mu musulmai shine jefa mana tsoro a ranmu. To kuma shi Allah yana yawan gaya mana cewa atakshawnahum, yanzu ku kuna tsoron su ne? Babu illa ga musulmi mafi girma sama da tsoro. Tsoron ma tsoron mutuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce daga cikin illan da za a wa musulunci a ƙarshen duniya, illa guda biyu ne. Illa na farko, za a jefa muku tsoro a ranku, tsoro da rauni, sannan kuma za a sanya muku son duniya.
shi musulmi ai ba a san shi da san duniya ba. Shi musulmi abinda aka san shi shine ya mutu akan addininsa, ya rayu a addinin kuma ya mutu a kai. Shi yana rayuwa ne dan addinin, ba wai yana rayuwa bane don wata manufa na shi na rayuwa. Duk abin da zai zo a sha'anin musulmi, addininsa shine gaba. Amma a yau an wayi gari musulmai sun zama ragon layya, musulmai sun zama kaji kamar gari, ko ina kawai zuba da jina nan wani kwararar da ko ina ne gashi na tara. Shi sa daga cikin alfaharin da muke da sunan da ake ladaba mana a duniya da cewa wani musulmi da wahala ta ne wata tarihi ne suka fara kai wa kafirai hari, ba kafirai suka fara takalarsu ba. Yanzu dai ka kalli dai Iran yanzu, babu waje ɗaya da za ka lissafa yanzu a tun rikicinsu da Isra'ila da ita Iran ne ta fara kaiwa Isra'ila hari, sai dai Isra'ila ta fara kaiwa Iran hari, ita kuma Iran ta nemi hanyar da za ta tare kanta, ta kare kanta, ta rama. To tsakaninku da Allah, wanda ya fara da wanda aka farwa waye azzalimi, waye dan ta'adda? Wanda suka fara su ne 'yan ta'adda. To saboda haka wannan wajibi ne a kanmu, kuma ya kamata ga duk musulmi ya ji a ransa cewa yana fata Allah ya ɗora Iran a ƙasar Isra'ila, domin da maƙiyin waje goma maƙiyin cikin gida. Domin su yanzu manufan, yanzu ka kalla, in ma misali jahilcinka ya sa da rashin hangen nesanka ya sa kana kallon cewa ai ba wani bambanci tsakanin Iran da Isra'ila, ko kuma kai baka damu da duk wanda za ta yi nasara ba, to sai ka fahimta kai din Isra'ilan ta bakka? Ba ta bakka ba. Ahlus sunna nawa ta kashe a Falastinu? Shekara nawa take tana zubar da jinanan ahlus sunna a cikin Falastinu? Shekara nawa Amerika ta yi tana zubar da jinanan ahlus sunna a Afghanistan, ahlus sunna a Iraki, ahlus sunna a Syria? Duka ka gaya min jinin da ya tsira a cikin gabas ta tsakiya tsakanin sunna da shi'a? Babu wanda ya tsira. To kenan ita Isra'ila da ita da Amerika duka suna kinwa da ahlus sunnan da 'yan shi'an, duka target din duka a rusa ku ne. Wannan ita ce ka'idar. Sannan babban laifin da shi'a ta musu shine tana kokarin mallakan makami na kare dangi, wanda shine matakin da aka kai yanzu, aka fara fada a cikin wannan wata ta Ramadan. To ko shakka babu wani mai hankali da zai yadda cewa wannan fadan bai zama fada na addini ba. Babu wani mai hankali da zai yadda. Magana ce kawai ta ake tawa. To in ba haka ba, ya za a yi kai ka mallaki makami na kare dangi ka ce kuma kai wani ba zai mallaka ba? To idan har gaskiya ake so, to kai ka bata taka mana, dan shi wancan ya daina, kai ma sai ka bata naka. To ni ma kun ga na bata nawa, bata aiki, to kai ma ka gera. Amma kana da ita dan ka kare kanka, wani yana so ya kera dan ya kare kanshi daga sharrinka, sai ka ce a'a. To waye azzalimi, waye mai neman fada? Kuma wannan kera wanda za a yi ba da kudinka za a kera ba da sinadarinka za a yi ba, amma dai kai ka san ai baka taki gaskiya bane, yasa kake tsoron wani ya mallaka dan kai zama barazana gare ka. Yanzu kaga da Amerika ta kalli cewa ba za ta iya yin nasara akan Afghanistan ba, shekara 20 da ta yi fada da Afghanistan 'yan Taliban, gwamnatinsu ta dawo, Amerika ta nufi ta mayar da base ɗinta a cikin ƙasan Afghanistan suka ce sai dai a sake komawa faɗan wata shekara 20 nan. To yanzu shine ta rasa yadda za ta yi, yanzu ta zagaya ta bayan gida. Mutanen nan makirai ne wallahi tsira daga makircinsu sai Allah. To yanzu haka an je an kunna wuta daga ƙasan Pakistan, yanzu ana rikici tsakanin Pakistan da Afghanistan, kuma duka ƙasashen musulmi ne, kuma duka ƙasashen ahlus sunna ne. Yanzu kai musulmi wa za ka yi supporting? Ka gani waye kunno? Wallahi wannan sharrin mutanen nan, ana amfani da wasu wawaye a cikinsu, an kunna wuta tsakaninsu. To wallahi ko shakka babu, mu zama cikin hankalinmu. Duk abin da ya fashe a can sai ta fantsama nan. Shi yasa muke wannan addu'a. Kaga idan har aka ce maka an ci Iran da yaƙi yau, aka kifar da wannan gwamnatin nasu, to
to gwamnatin da za ta zo nan gaba za ku sha mamaki. Duk wannan abin su ya shafe mu, kamar yadda kake ganin bala'in da muke ciki a Najeriya, duk dalilin bala'in fa daga fashewar Libya ne. Libya na fashewa, ka kalli yadda makamai suka dinga shigowa ƙasan nan kaman biredi, kowa na mallakan makami. Ka duba irin wulakanci da ake da koran mutanenmu daga garuruwansu, kisa, wulakanci, yara ƙanana da bindiga suna wulakanta mutane, suna kashewa, suna tozarta mata da yara. Sannan a ce maka wai akwai gwamnati a ƙasar. Da gaske akwai gwamnati, amma ba gwamnatin kare talakawa ba.